ba mai gidan nana talu ku ba mu ta annabi in kun ba mu ta annabi Allah zai saka mu tabbatai kun caje gidan nan kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan sannan daga ƙarshe ku ƙaya mata gudu zuwa ni ba yaro bane a harkar nan na danne an kashe na kashe an danne kai abokin tafiya dawa ta yi nama ƙwarai da gaske hajiya na gwanagwanai suna ɗaki kuɗi ta dan Allah da annabi ka dan Allah da kai baka da mushe babu fyaɗe a tafiyan mu kai ina ruwanka shiru anniya kasko ka kashe mu dan uwa addininka da kabilanka da addininka babu wanda ya amince a aikata fashi lafiya na ga motar 'yan sanda kofar gidana malam kwantar da hankalinka to ina fa kwantar da hankali yaro wayo baba yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa ai mun wannan rashin arziki lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci an yi tafsafazi kwana akan kaja Allah ya isa ta shiga ta ɗiba ruwa asuba ta yi waidi iya ko gaya ne ba miya sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata ɗaya. Kaga kowa fa yana da zaɓi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa. Don haka kowa ya kwana lafiya shi yasu. sai abin da ka gano Ah!